Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan barkamu da haka, barkamu sake saduwa ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Haiz dai ka komanta mana cikin littafin Ajdiz fi takadib wa ta'bir ta'lim al-lugha al-arabiyya. Har yanzu kuma muna cikin juz'i na farko, ba mu gama wani littafin ba, wanda kusan wannan shine daga wannan darasin na 18, darasin ma na 18 din shine darasin karshe a cikin littafin na al-Jadid fi takadib wa ta'bir ta'lim al-lugha al-arabiyya, wanda insha Allah subhanahu ta'ala mun gama wannan darasi, mun gama littafi, za mu ɗauko littafi na biyun shi musa, domin ganin yan uwa sun iya Larabci, kuma sun iya magana da Larabci, sun iya tattaunawa cikin harshen Larabci. Malam ya fara da cewa ad-darsul samin ashara, darasi na 18, ad-darsul samin ashar, darasi na 18 yace al-basru iri, shine bazaru iri da ake shukawa. Al-arnab al-aranibu zomaye, al-hawa iska, al-hawa usafi iska, fresh air ma'ana iska na safiya mai daɗi din nan shine al-hawa usafi, iska tsarkakakke iska, ko kuma kace tsaftacecce iska. Ad-da'amu shahi, abinci mai daɗi, mai daɗin kamshi, abinci mai daɗin kamshi na sha'awa na marmari kenan. In ka ce mukhlis ya ce mallazi zabahal baqarata ya dahiru, mallazi zabahal baqarata waye yanka sanuwa, ya dahir ya kai dahir. Sai dahir ya ce zabahaha abdul wahabi bisikin, ya ce abdul wahab ne yanka ta, zabaha abdul wahab ne yanka ta bisikin da wuka. Mukhlis ya ce mata zabaha, yaushe yanka ta. Dahir ya ce zabaha ba da shuruki shamsi, ya yanka ta ne bayan bullowar rana. Sai Mukhlis ya ce wa aina zahaba, ina ya tafi. Sai Dahir ya ce hamalal bazara, ya dauki iri, wal fasa da fatanya ko kace da gatari, wasa ila mazra'ati, ya tafi zuwa gona. Mazra'a shine gona. Sai Mukhlis ya ce maza ya amalu fil mazra'ati, me yake yi, maza ya amalu, me yake yi fil mazra'ati, a gona, wani aiki yake a gona. Sai Dahir ya ce yahfirul arada, yana tona ƙasa, yahfiru yana tonawa, al'arda ƙasa, wa yabzurul habba, kuma yana zuba iri a cikinta, yana zuba ƙwaya. Habba shine ƙwaya, wa yabzurul habba, kuma yana zuba ƙwaye iri a cikin ƙasar. Sai Mukhlis ya wa mata yarja'u min al-mazra'ati, yaushe zai dawo daga gona. Sai Dahir ya ce yarji'u ba'da al-asr, zai dawo ne bayan sallar la'asar. Sai Mukhlis ya hal sayata gadda fil mazra'ati, shin zai karya ne, zai ci abincin rana ne a gona, zai ci abincin rana ne a gona. Sai Dahir ya ce na'am sayata gadda ma al-fallahin, zai ci abinci tare da abincin shi na rana tare da manoma a can. Sai Mukhlis ya ce wa maza sayata gadda, ya ce to yaushe ne yake cin abincin rana din. Sai Dahir ya ce wa fil mazra'a da jaju wa aranib wa fuwakihum wa kudur. Wa fil mazra'a, ya ce a gonar da jajun akwai kaji suna yawo kenan, ma'ana akwai kajika da ake samu a ci. Wa aranibu da zomaye, wa fawakihu da kayan marmari, wa kudar da kuma ma'ana kayan gona, kayan lambu duk akwai a gona. Sai Mukhlis ya ce iza hayya bina ila mazara, ya ce to saboda haka hayya bina ila mazara, mu je gonan mana kawai mu tafi. Sai Dahir ya ce limaza, me yasa. Sai Mukhlis ya ce li tamatta bi hawa isafi, ya ce domin mu ji daɗi da iska mai kyau, bi hawa isafi, da iska mai kyau na safiya, ko kuma wada amiha da kuma shahi, wada amiha shahi da kuma abincinta na kwaɗayi mai daɗi. Wa fawakiha allaziza, da kuma kayayyakin marmari masu daɗi. Fawakiha laziza, kayayyakin marmari
kayayyakin marmari masu daɗi shine fawakiha laziza. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu tsaya a nan, wanda darasin ƙarshe kawai tadrib za mu yi, shikenan mun kai ƙarshen littafin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.